Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau insha Allahu za mu nuna muku hanyar da mutum zai gyara matsala da ya samu a file. Wato da ike kun san ana ɗan samun matsaloli, wani zai samu matsala wajen verification, wani zai samu matsala wajen KYC, wani zai iya samun matsala wajen dai abubuwa dai da suka shafi settings ko kuma verifying ko kuma irin dai su KYC ɗin ko kuma kamar irin su lambar waya ko kuma na email ko kuma na Facebook. Akwai dai abubuwa dai da ake ɗan samun irin matsaloli haka wanda ba a rasa ba, wanda duk wani platform yana tattare da irin waɗannan matsalolin. So shi ne muka ce ya kamata mu yi wa 'yan uwa bidiyo na yadda za su ga hanyar da za su bi su gyara wannan matsalar. So akwai link ne da za mu ajiye muku wanda idan mutum ya kwafi wannan link ɗin shi ne zai shiga cikin browser ɗinsa ta file, in ya pasting so zai ga wajen support ɗinsu sai ya shigar da ƙorafinsa. So yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin direct, ko in ce mu shiga kai tsaye sai na nuna muku yadda za ku yi. Amma kafin nan ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna ƙara roƙonku da mutum ya daure ya taɓa mana alamar subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan kuma a yi mana liking, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane, saboda ba za a rasa waɗanda suke da irin matsaloli da za mu nuna yadda za a yi solving ɗinsu ba. So kuma da kuke gani gashi nan wannan file ne da na buɗe, so gashi nan network ɗin yana ta wannan da ike ba network sosai. So insha Allahu dai bidiyon namu ba zai bamu matsala sosai ba. So kamar yadda na gaya muku cewar wannan link ne wanda idan mutum ya shiga cikin description na wannan bidiyo zai ga wannan link ɗin, zai gan shi a farko. Kawai sai mutum ya kwafe shi, da mutum ya kwafi link ɗin kawai sai ya shiga browser tasa. Mutum zai iya shiga ta file ko kuma wata browser ɗin ma kowacce za ta yi. So amma idan mutum yana da file browser sai ya shiga ta file browser. Idan ma matsalar taka kuma ta file browser ce kake samun matsala, sai ka shiga ta normal browser. So yanzu bari a misali na shiga na taɓa file, kun ga file browser ta nan a gefe, na yi searching ɗin file, kawai sai na taɓa file browser. So ga file browser ɗina nan ta buɗe, so sai mutum ya je ya kwafo link ɗin. To ni na riga na je na kwafo shi, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin na sama ɗin nan inda ake rubutu. So gashi nan zan goge wannan rubutun na ciki, sai na yi pasting ɗin wannan link ɗin da na kwafo. Gashi nan na yi pasting, kawai sai na taɓa OK, wato sai na taɓa good. So gashi nan ya tafi yana satin inda gashi nan portal ɗin zai buɗe mun. So kun gan shi nan gashi nan File Network Support Portal. So wannan ita ce fuska ta ainihin wato support center ɗinsu, wanda idan mutum yana da matsala ko yana buƙatar wani abu, so ta nan ake musu magana sai su yi wa mutum gyara akan abin da yake so. So idan kuma mutum bai da account ma, ga wani guri nan da aka rubuta login. So idan ka taɓa wajen login ɗin nan za ka iya shiga ma ta cikin nan ka yi login ɗin file ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa, za ka sa email address ɗinka, sai ka, a misali nan gurin in ka sa email address ɗinka sai ka taɓa next, to za ka shiga direct cikin account ɗinka na shi file network ɗinka. Idan kuma ba ka da shi ne, so a nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta sign off, mutum zai iya taɓawa ta nan ma ya yi wannan. So idan kuma za ka tafi kan support ɗin inda muka dawo, so za ka iya taɓawa ta nan shi ma gashi nan inda aka ce go to file network support portal, so za ka iya taɓawa ta nan. So amma idan mutum ba register zai ba, bari mu taɓa back. Gashi nan na taɓa back so ɗaya, kun ga ya dawo ainihin wajen support ɗin. So idan ya kawo ka nan gurin farko da ka buɗe, so idan mutum ya yo ƙasa zai ga inda aka rubuta gashi nan type in this box to search for help. So idan matsalar taka za ka iya ma rubuta ta a nan. So idan ka same ta a cikin list ɗin da suka yi stating ɗin matsaloli, so za ka ga matsalar taka a cikin list. Idan kuma baka, sai ka yi ƙasa ga guri nan da aka rubuta read the community wiki. So za ka iya tsaya ka karanta nan gashi nan. So ga click on category below to send an email. So to send us an email. So a nan gurin mutum zai tsaya ya lura sosai, saboda ga guri nan da mutum zai zaɓi a matsalar da yake da ita. So matsalolin tunda da yawa ne, wasu za ku ga za su stating ɗinsu su faɗi irin yadda matsalar take.
so wasu kuma matsalolin ba su faɗa ba. To amma ga waɗanda suka yi suggesting nan yawanci an fi samun matsala akan waɗannan abun KYC in email request, ko kuma account setting in email request, ko kuma wallet browser in email request, ko kuma verification for account in email request. So waɗannan ɗaya daga cikin matsaloli ne da ake samu wanda suka rubuta su. So idan matsalar ka ta shafi ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma ta yi kamanceceniya da su, kawai sai ka zaɓa. A misali idan mutum yana da matsala wajen KYC, ka yi KYC ya daɗe ba su yi ma approve ba, ko kuma KYC ɗin naka baya yi, ko kuma ba su sa ma wannan ɗin KYC ɗin ba, so mutum zai iya taɓa wannan na farkon. Bari mu yi misali a kansa. To da mutum ya taɓa wannan na farkon nan, gashi nan na taɓa na KYC. So gashi nan, if you want to KYC please be patient and wait for more slot to open. To kaga sun ce wa mutum ya jira idan yana son ya KYC. So amma wannan rubutun duk zaka iya yi ƙasa idan matsala ce da kai a KYC ɗin, idan kuma kana so su sama KYC ɗin nan, idan dai wani abu ne da ya shafi dai KYC, so kawai sai mutum ya zo nan gurin. So a nan gurin da aka rubuta email confirmation ɗin nan, sai mutum ya rubuta email ɗinsa wanda kai attaching da shi a cikin Gmail ɗin naka, a cikin Pi network ɗin naka. Idan ma Gmail ɗin ne yake baka matsala ya ƙi hawa, duka dai zaka iya sa shi a nan wanda kake so ka sa musu. Idan kuma ka riga ka sa musu, sai ka sa Gmail ɗin a nan gurin wanda za ku ga an yi wata star ja, so ana nufin cewar dole sai mutum ya sa. Duk abin da aka rubuta shi aka sa wannan ɗin nan, to dole sai mutum ya sa. So ko mutum yana da account a Pi ko bai da account a Pi, inda yana buƙatar ya yi magana ya yi contacting ɗinsu ta wannan spot ɗin, to dole sai mutum ya sa Gmail. So idan mutum ma bai da account sai ya sa Gmail ɗin da yake so ya buɗe account da shi. Idan kuma kana da account sai ka sa Gmail ɗin da kake da account ɗin da shi. Sai kuma gida na ƙasa inda aka rubuta Pi username, sai mutum ya sa username ɗinsa. A ƙasa kuma sai aka ce what country are you accessing the app from. So daga wace ƙasa ne kake so ka yi amfani da app ɗin da yake baka matsala. So sai ka rubuta country code ɗinka. A misali idan Najeriya ne, kawai sai mutum ya rubuta Najeriya. Ok, ba ma sai ka rubuta country code ba, kawai sunan country ɗin zaka sa, kawai sai mutum ya rubuta Najeriya. So sai kuma nan inda aka rubuta Android or ICS, sai ka zaɓi da wanne version kake amfani. Idan ka taɓa zaka ga Android nan ga iOS, wato in iPhone ce da kai, in Android ce da kai, sai ka zaɓa. Misali ina da Android ne, gashi nan sai mutum ya zaɓi Android. So sai kuma aka ce specific OS version or Android version, sai ka zaɓi wannan version ne na wayarka. Amma wannan kun ga duk ba a sa ba dole ba ne, so mutum ba dole sai ya sa ba. Sai kuma phone brand model, sai ka sa wato wannan ɗinka brand ɗinka, in Tecno ce, in Infinix ce, in Itel ce, in wace ce ne, so sai ka rubuta sunan kamfanin. So shi ma ba dole ba ne. Sai inda aka ce application where submitting your KYC application. So ga issues nan da suka ɗan rubuta, wanda da wuya a ce mutum ba ɗaya daga cikin waɗannan issue ɗin yake da matsala ba. Gashi nan sai mutum ya duba su ya karanta a hankali. Kawai sai mutum ya zaɓi wanda yake ganin ya shafi irin matsalarsa. So a nan ƙasa sai kuma suka ƙara cewa validation when reviewing KYC application from others. So nan ma sai mutum ya duba ya ga ya shafi irin matsalar da yake so ya magana a kai, shi ma sai ya tikin. Sai kuma aka ce aza ɗin nan, I want to leave comment that directly related to the application and the validation. So nan ma sai mutum ya zaɓi wani daga ciki, kawai sai ya tikin. So a nan ƙasa kuma inda aka rubuta description, sai mutum ya samu sai ya rubuta musu ainihin matsalar da yake samu, wato ainihin abin da yake so ya requesting. So idan ma akwai wani hoto, za ka iya screenshot ka nuna musu abin da kake gani na matsalan. So ga guri nan da aka rubuta screenshot of issues. So idan wata matsala ce da kai, ko KYC ɗin naka ne ya daɗe suna ta sama bai yi complete ba, so za ka iya screenshot na wajen wannan KYC ɗin naka, ko na dai wata matsala da kake da ita a KYC ɗin, kawai sai ka attaching, sai ka shiga cikin browse ɗin nan, za ka gan shi a cikin wayarka, kawai sai ka yi attaching, sai ka sa musu shi. So da ka sa a nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta send, kawai sai mutum ya taɓa send. To da ka taɓa send ɗin nan, insha Allah wannan saƙo zai tafi gare su, kuma support ɗin nasu suna dubawa da wuri. So za su duba ma duk wani abu da ya rage wannan email ɗin da ka sa a nan a na farkon nan,
wannan gida da mutum ya sa email, so ta wannan email ɗin za su yi ma reply, za su gaya ma matsalar taka mai sauƙi ce sun ma solving a lokacin, za ma su gaya ma su ce sun ma solving. Idan kuma wani abu ne daga kai ne, za su gaya ma, ko ma dai menene idan mutum ya tura musu saƙo daga nan, za su gaya mai ko menene ma yake faruwa. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. So kad dai ku manta, har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan kuma a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran 'yan uwa. Mun gode.